Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigeria maza da mata. Ni ne naku dai Zubairu Isa kamar yadda kuke sani, kuma ina nema ga wanda ya ga wannan bidiyo ya kalla har ƙarshe. Bidiyo ne mai ɗimbin mamaki ko bidiyo ne mai tasiri. Bidiyo na wanda yake très important. Alhamdulillah. To sai mu ce muku ƙarshen sai da yawo ina tsammanin cewa sai da yawo ƙarshen ta na yi zaka. Ta bar makumiya da hauka aka naɗinta. In ka ga ɗan raƙumi na zawo to bai kwanai sun ƙare. Alhamdulillah, kamar yadda za a gaya muku wannan cikin waga takardar abin da ta kumsa shine taron da sai yawo suka yi yau Abuja, Nigeria. Suka tattauna bisa ga abubuwa da yawa a conclusion da an zo an ce yau kasashen mu na IAS duk kasa wadda a cikin kasashen uku na IAS idan za ku shiga kasar sai yawo sai sun ɗauki visa. To alhamdulillah rabbil alamin. Me yasa nace alhamdulillah zai kawo mana sauki ga hada da yan ta'adda. Zai kawo mana sauki ga hada da yan ta'adda. Kuma abu ne wanda zan gaya muku wanda ba zai tasiri ba, kada mu mutane su sa abun ga rayuwarsu, a'a mu an samu na biza tsakanin mu ba mu yarda, paske akwai waɗansu abin da suka jiro kenan. Wannan rana kawai suka jiro sai da yawo su faɗi, saboda sai da yawo muna da labari akwai kasashe na sai da yawo waɗanda suke suna communication da population kinmu da ke cikin wannan kasashen nasu, suna ɗaukan maganganu suna tattauna da su menene gaya musu ga wannan ba zai tasiri ba. Zai iya tasiri ƙasa guda ce Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire da kasashen namu na AS nan ɗaya zai iya tasiri, saboda na yi imani da Cote d'Ivoire da Senegal ba za ta taɓa samun Mali biza ba, Mali ba za ta samu Senegal biza ba, Togo ba za ta samu Mali da Burkina biza ba, su ma ba za su samu ta ba. Nigeria, arewacin Nigeria ba za su yarda Nigeria ta sa mana biza mu kuma mu sa mata biza ba, bai yiwa. Ina gaya muku zai iya tasiri Cote d'Ivoire ne kawai. Mu dauki example, dan sun waɗi ne ba abin da zai yiwa ba. Yanzu ku dauki example kasashen da muke iyaka da su irin Algeria su Libya, muna da biza a shari'ance kuma hakan na daidai ayi, paske muna da biza da su ma waɗanga. Yanzu mutum dubu nawa Libya, mutum dubu nawa Algeria wanda ba su da biza, suna da yawa. To balle waɗannan kasashe da muke memkircir komi namu ɗaya ne, ba ta yiwa ba zai tasiri ba. Amma a shari'ance dole sai an karanta haka. Idan mun hita mu a shari'ance haka na za a karantawa, dole sai an karanta haka. To mutane su kwantar da hankalinsu, abin ba zai yi tasiri ba. Bai tasiri zai iya tasiri Cote d'Ivoire kawai, wannan shi ku rubuta ku aje. Su Cote d'Ivoire za a iya tasiri na, amma in ba Cote d'Ivoire waɗannan kasashe na ba kasar za ta yi, duk yan tasiri sun ka ɗauka zai sauka. Paske dama sun yi haka ne saboda suna son kasashen mu population kin kasashen IS su yi to su yi kuwa wuce su ba su yarda ba, an samu su biza tsakanin su da waɗannan kasashen ba su yarda ba, nan na suka yi. Alhamdulillah mu me yasa tunda Allah ya ba mu haɗin kasashen na IS muna da haɗin kasashe, don haka ba mu jin tsoron su. Mun sani yau duk wani wanda ta so daga Gambi, daga Senegal, daga Guinea, yace da Cote d'Ivoire, yace zai na Libya ko zai na Algeria sai ya biyo ta Niger. Waɗanda su sai sun biyo ta Mali dole. Gambi, Senegal, Murtani, ko ba sa Murtani ma ciki. Gambi, Senegal, Guinea, duk waɗanda ba su zuwa kasashen gada da Turawa a hanyar ƙasa ba, sai an biyo ta Niger. Kuma dole sai an bi ta Mali, an bi ta Burkina, an bi ta Niger. Za a iya ɗauka biza uku duka mu gani. In za su iya ɗauka biza ƙasashe uku ɗin, alhamdulillah muna kallo. Cote d'Ivoire wanda ta so daga Cote d'Ivoire ya ce yau zai tafiya sai ya tai ba su zuwa turai ƙasa su ma daga Cote d'Ivoire. Kowa ya san an Cote d'Ivoire suna zuwa turai ƙasa sosai. In za a taya dole sai an biyo ta Burkina, a bi ta Niger. A doki biza su ma in sun samu na. Dan haka abu ne wanda ba zai tasiri bane tsakanin mu. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda muke da biza da su, amma mutanen mu na cikin ƙasar da yawa waɗanda babu biza. Balle nan ga zuwa Nigeria yanzu sai ka shiga cikin Nigeria hanyar ƙasa ma ba sani ba. Sun iya samu na biza. Mun iya samu su biza. Abu ne wanda bai tasiri. Kada mutane mu wasu su hito a'a mu ba mu yarda ba, ko kuma a hito a kama cewa za a yi marci akan wannan abin. Muna kira ga gwamnatin Niger su kasa su tsare, muna kira ga gwamnatin Burkina ta Mali su kasa su tsare, kada ƴan ƙasar mu su hito cewa za su marci akan wannan abin, ko kuma za su wata zanga-zanga akan wannan abu. Ba abu ne wanda zai tasiri. Wannan muna da yaƙinin ba abu ne wanda zai tasiri. Dan haka kowa ya kwantar da hankalin shi. ƴan ƙasashen IS sai IS ki gain. Wallahi sai dai yawo a ƙarshen ta na zaka. Duk wannan tumaye bai raba busuru tsoyayya ko yahe ne. Duka wannan abin sai dai yawo ƙarshen ta ne ya zo. Duk abin da za su yi su yi haƙuri, ƙarshen sai dai yawo ne ya zaka. Ga ta nan ana yawo da ita ga ƙwarya ka gora a rasa mai ɗauka. Don haka muna ce muku kowa ya kwantar da hankalin shi. Kuma wallahi na imani da Allah akwai ƙasashen nan na sai dai yawo wa'anda suke nan suna barbar IS, suna son shiga na ta IS kamar mi, suna jiran tai kai ne. Akwai waɗanda ma ba na sai dai yawo ba, kuma suna barbar IS shiga ta su yi. Don haka mu kwantar da hankalinmu, Allah Ubangiji ya kawo da kungiya wadda take mai kyau. Da Allah Ubangiji bai kawo da waɗanga ba da takacin sai yawo sai ya kashe mu. To yanzu sai mu ce alhamdulillah. Wannan muna kira ga kowa da kowa, Nigerian, Malian, Burkinabe, kowa ya kwantar da hankalin shi. Wannan ba abu ne wanda zai tasiri.
alhamdulillahi rabbil alamin.